Shin ya kamata a rubuta 'yan wasa, 'yan dambe, 'yan tawaye, a haɗe ne ko a rabe ne? Yau ma zan ɗora ne kan harɗantawa, wato kalmomi biyu ko fiye da ke haɗuwa su tayar da kalma ɗaya mai cin gashin kanta. Kuma yau zan yi bayani ne kan kalmomi masu tsarin 'yan, kamar yadda na kawo misalan kalmomi masu tsarin ɗan a baya, waɗanda ake amfani a tayar da wata kalma ta daban, wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa. Misali, 'yan wasa. Wannan kalma ɗaya ce mai ma'ana da aka haifar ta hanyar haɗa 'yan da wasa, ko masana na ganin kuskure ne a raba. Haka ma kalmar ɗan wasa a tsarin harɗantawa na ɗan. Kalmar 'yan dambe ma ba a rabawa domin kalma ɗaya ce. Haka ma ɗan dambe. Ga wani misalin, 'yan tawaye. Wannan ma harɗaɗɗen suna ne da aka haifar ta hanyar haɗa kalmomi biyu. Haka ma ɗan tawaye. Ga wani misalin, 'yan bindiga. Kalma ɗaya ce a haɗe da ba a rabawa. Haka ma ɗan bindiga. Abin da ya lura a nan shi ne kusan dukkanin harsuna na duniya haka tsarin yake, wato duk kalma mai ma'ana ba a raba ta ko haɗe ta da wata kalma ta daban. Amma galibi rashin sani ko rashin damuwa da ƙa'idar rubutu ke sa muke yin kuskure. Muke rubuta harshenmu na Hausa yadda muka ga dama. Zan ɗora a bidiyo na gaba.